dama in mun kai shanya wurin gaba rai na to su swace bari in shanya an ganin ta yin koyi in gani kana kama kowane barawo na bari ta samu ta samu la ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka sota inna lillahi ga to wanga na wallahi na kakana na la ilaha ƙarya kai wallahi na kakana na ko da ma an dade ana nuna sota nace sai haji na hankuri ƙarya hankuri ga adama hankuri da ba hankuri sai na ga kai da baban baban na hada mu dari zaman ka wani da baban na mace ka takalmi na na mace ka takalmi na ƙarya kai na mace kewal di ba gani na mace ke gaskiya na to rike kayan ka yanzu sai an tan dauko takalmi na don haka dai to ban da dakewa ina nan ta to ya ban da dakewa takalmi na da kokowa wani ne ina tsawon huta in ji ba ni dakewa ka ga ne na hodo wa ka dade to dan wa ka dade to inna lillahi wa inna ilaihi raji'un subhana kai ina baran da kama ina baran da kama barau je takalmi ne ta duku ka bari ya ta dauko inda ce mai kai ya tsaya ka ta dauko mai dan iska